wannan Abu Muslim al-Khawlani din dai har wa yau jiya Imam al-Lalaka'i ya zo da wata kissa ce a littafin na sharh usuli itiqadi ahli sunnati wal jamaa a juz'i na 9 shafi na 205 zuwa shafi na 206 daga Suleiman bin al-Mughira yake ba da labari yace annal jariyata kana li abi Muslim wata baiwa ta kasance da Abu Muslim al-Khawlani tana mishi hidima tsawon zamani qalat lahu wata rana sai ce miki ya Aba Muslim ma ziltu aj'alu tamma fi fa'anika munzu kaza wa kaza tace wallahi ban kuce ba ina sa ma guba cikin abincinka tun tsawon lokaci da kaza tun zan ka maka abinci suna sa guba amma ko fa ma arahu darraka ban ga abin yana cutar da kai ba gubar ko nasa ta sai gaba ta cutar da kai sai ya kalle ta haka yace wa lima ja'altu zalika dan yake sanin guba cikin abinci kala fi tace miki li'anni jariyatu shabba domin ni baiwa ce yarinya ce wadda take budurwa mai ƙananan shekaru kai baka zamo kana kusantar da ni ba ga shimfiɗarka kuma wala anta tabi'uni ko baka zamo kana kai da ni ba ni yarinya ce budurwa ina da shawa ta aje ni tsawon shekaru kai dai baka kusantar da ni zuwa ga shimfiɗarka ba sa'annan ko baka sayar da ni ba in je can ko ina samun wanda zai kusantar da ni ga shimfiɗar shi ni ko tun da kake min haka yasa ne ce to bari in sa maka guba ka cika mutu ni ka in koma zuwa ga wanda ya damu da ni wanda yake tawata yake mata to ke san dalilin da yasa bai cuta mini ba tace a Allah yace to inni kuntu aqulu idza aradtu an akula ai na zamo ina karanta wannan addu'ar a duk lokacin da nayi niyyar cin abinci zan karanta ta duk abin da aka sami cikin abincin nan an sa banza duk ko na ci bai cuta mini sai ya faɗi wannan addu'ar wadda yake karantawa wadda na san dai mutane ba su ma da dai wata bukata da huta to abin da yake karantawa shine bismillah khairul asma'il ladhi la yadurru ma'a ismihi da'un rabbil ardi was sama wannan ita ce addu'ar da yake karantawa bismillah khairul asma da sunan Allah wanda shine mafi alkhairin sunaye allazi la yadurru ma'a ismihi da'u wanda wata cuta ba ta iya cutarwa tare da sunan shi wato sunan Allah ko rabbil ardi was sama ubangijin ƙasa da kuma sama lokacin da ya faɗa mata haka yake ke ga na karanta wannan addu'ar duk abin da kika yi mini ni na da shi da ba zai kama ni ba yace amma kuma ke na san bukatar ki kuma ni ba ni iya miki wannan bukatar da haka fa qala laha izhabi fa anti hurra kiji na yanta kiki ki zama diya daga yau don haka ta je gun wanda ya damu da ita wanda yake sha'awarta kun ga muna da